Record. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Autan Fada Fresh Record. Da sanni yaro yakan zama babba mu gargare maganar abai dukan na gaba. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Ba zuwa fadar ku ba ku amsa ba ku tuni ne sirrin da ke kasa ne gaba. Abul Futuwat mun ajiye komai a gidaje yabanka ne aikin mu duk tashi mu je. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Abul Futuwat duk inda zamani zai je aje da ni karin tsaya kamar launi. Abul Futuwat wallahi kai nake kauna. Abul Futuwat kan san ka da mance kaina. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Tafakkuri a cikin kashe wuya kare idan mutum ya matsa a take zai zare. Sanin ka sai Allah Ubangiji raba wani mutum ya misalta kaddarin baba. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Fitoyi ne makamar uba mu wai gaba a zahiri maganar ba za ta canza ba. Ina da kai wallahi na wuce gyara kuce da su makiyansa za mu kai shara. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Abin nufin bayi akan kaman kara saboda kai gausi ya kiran banu zara. Ahmad Ali kai ne ka sai ta hanya ta. Ahmad Ali kai ne ka dai ga dara ta. Ahmad Ali kai ne ka zama hujja ta. Ahmad Ali kofar da ba a kulle ta. Ahmad Ali kai ne cikar fahimta ta. Ahmad Ali na zo na miƙa bai'a ta. Ahmad Ali kaunar ka ce haƙiƙa ta. Ahmad Ali begen ka ne bajinta ta. Ahmad Ali sirrin da ba a buɗewa. Ahmad Ali taskar da ba a canzawa. Ahmad Ali hasken da bai dishashewa. Ahmad Ali jarumin da baya yankewa. Ahmad Ali dargin da baya karewa. Ahmad Ali dafa'in da ba a kadawa. Ahmad Ali girman ka ya fa aunawa. Ahmad Ali kyautar ka ba ta karewa. Ahmad Ali mun zo mu kara godewa. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Mutuwai ne mafakar dukkanin halitta ka abin da duk na faɗi kan ka bar ragewa ta. Da gaskiya ka fito shewa da san rai ba hakan ya sa na rike san ka ba na waigawa. Abul Futuwat kai ne kadai muradina. Jinin Ali jinin Fadima abin kauna ka ja mu je sarkin adalai mura.